hikima akan tankofofu sharde zakatu kofofu samu irgan muni na sayyidul mursali ya muhammadu tai zabi kai zaka bude mayafi dan kayukan masarufi a cikin kasidun nazifi yesu sirfi da sirfi wallahi ba na da garbi sai dai kawai tafkalafi kai ne kawai mai gina na zo ila ba kuma gani bai tafka ba an yi go in karba bakin goma ya ta kurma kuyi da godi su sharba sinin ka ne mai ruba ba mu manci ne ban a taba na zuwa kasidun wani na sayyidul mursalina karbar ka ga godiya ta da ba ta kai nan wadata shan kazan amshi wata manci ne ma hayarta kai ne kake ba da gata ka a wannan wadata komai idan na dubata kai ne kake min bamana rasulullah ya sayyidul mursalina sarkin dukan alamina hidimar ka na sanya kaina kula da na zani zana san Allah shugabana shugabana Allah karkarce gudona Allah shugabana ragaban abada abada karda amince burtukana Allah shugabana ya Allah amsa ka da kunnun duka masu gona Allah shugabana kuma gida kanzi da sun ji sa musu shauke shugabana Allah shugabana sai zama ba ilahu da masu ya harban kiyana shugabana ba wanka da ya taba ni na rafi da shugabana Allah shugabana Allah karka wulajin tada kowa duri na ya halikina Allah shugabana duri na shi ne ma'aiki in na samai baruwana Allah shugabana ka nake a gaban ma'aiki mene nisa a wurina Allah shugabana wani bai samu a nema baya na yake yamuwana Allah shugabana da ilahu ya ba mu aiki ne kuma so shi a zuciyana Allah shugabana in ka ga kacin nan da samu kai ma ka so shugabana Allah shugabana na yi kirin dukan masoya mai tafiyar sa gami da ƙauna Allah shugabana da ƙwararra mai yabo mai koyar Allah halikina Allah shugabana dan shi ne ke mai salati babu dare kuma babu rana Allah shugabana Allah don ka mai salati mai dan shi ne addu'ana Allah shugabana yari da alayen gidansa ba shi ne nan zane kwana Allah shugabana sai da jodi Muhammadu suwa Muhammad ya Rasulullah.
السلام عليك يا محمود.